Taƙaddamar su Aliyu da Kanzir. A cikin wani ƙauye mai suna Gidan Rumfa, wani saurayi mai suna Aliyu ya yi suna wajen son cin abinci, ba abin da ke birge sa kamar cin tuwon dawa. Duk ranar da aka dafa tuwo da kuka a gidansu, to a ranar zai wuni cikin jin daɗi. A gefe guda kuma yana da dabbar da yake kiwo, Kanziri, wato alade. Wannan Kanziru kuwa ba na wasa ba ne, yana da wayo fiye da yadda ake zato. Sunansa Ɗangwani, saboda yana da dabara fiye da sauran dabbobi. Duk sanda Aliyu ya ajiye abinci idan bai lura ba, Ɗangwani zai yi amfani da dabara ya sace kuma ya cinye. Wata rana da yamma, mahaifiyarsu Aliyu ta dafa tuwon dawa da miyar taushe. Ta ajiye a kan tire tana jiran Aliyu ya dawo daga gona. Ai kuwa Ɗangwani yana leƙen gefe, sai da ya tabbatar ba kowa a kusa, sai ya tunkari tire ya hankaɗa ya cinye abincin. Da Aliyu ya dawo ya tarar da tire babu komai, sai ya riƙe ƙugu yana kallon ƙasa. Ya shafa cikinsa sannan ya ce, wayyo ni, ina tuwona? Sai ya kalli gefen gida, ya ga Ɗangwani yana murza baki yana lasar leɓe kamar wanda bai san komai ba. Aliyu ya daka tsalle ya ce, kai Ɗangwani, ka cinye min abinci ko? Ɗangwani ya dube shi, ya kada kai yana nuna kamar shi ma bai san inda abincin ya shiga ba. Sai ya sa ƙafafu sai ya ruga da gudu. Aliyu ya biyo shi da gudu yana faɗin, sai na kama ka yau ba zan yafe ba. Kanziru kuwa sai ya sake gudu yake yi yana yin layi kamar ɗan tsere. Duk inda ya kutsa Aliyu yana bi da gudu har suna kusa da barin ƙauyen. Duk mutane sun fito suna dariya suna kallon su. Wani dattijo ya tare Aliyu ya ce, kai Aliyu, tunda ka san kana da dabba mai wayo, me yasa kake barin abincinka a buɗe? Aliyu yana haki ya ce, haka ne zan dinga lura a nan gaba. Kada ku manta ku danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun sababbin bidiyos ɗinmu da zarar mun ɗaura, wanda za su sanya ku nishaɗi da kuma farin ciki. Mun gode.